al'ummar Najeriya, kuma ɗan arewa ne mai kishin arewa fiye da kowanne mutum a yanzu. Ina so in gaya maka, shi yasa kake ganin cewa mun yarda da shi, mun amince da Nuhu Ribado, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Kaga da shi ai ba lamba biyu bane a ƙasar nan, amma kaga ya fi lamba biyu ƙoƙari wajen kishin Najeriya, ya fi mataimakin shugaban ƙasa ƙoƙari a wajen kishin Najeriya, amma na yadda mataimakin shugaban ƙasa ina da kishin kansa fiye da kowa. Amma shi ba sai an bashi damar da zai nuna irin bajintarsa ba mataimakin shugaban ƙasar, tunda an ce shi safaya taya ne. Ina da dama, kilarora ne irin na siyasa, ni na san ina da dama. Wace irin ce? Amma ko da wani lokaci idan ka je wajensa sai ce shi ba shi da dama. Kuma mu mun san damar fa. Mun san irin duk abubuwan da ake yi da sunayen wasu kamfanoni na wasu mutane. Idan an fito da aikin a dan ba su wani abu kawai a karɓa aikin su je su yi sauran kabal ɗinsa, mun riga mun sani. Kuma ni abin da ba zai taɓa bani mamaki ba, mataimakin shugaban ƙasa ba shi da magana ɗaya. Ka san dai ni na kare shi, na tsare mutuncinsa a lokacin da ake ce masa mutunci, lokacin da sanata Dini Malaya ike ambata iyayensa izaga, a lokacin na kare masa mutunci. Amma alkawari biye mini, na rantse maka da Allah, ɗaya ina mataimakin shugaban ƙasa, ya ce ne maka alƙawarin zan maka kaza, na ce to, ya ce akwai wasu abubuwa suna nan akan jirgin ruwa za su zo, zan bayyana idan wani lokaci ya yi, don haka zan baka. Bayan ya zama mataimakin shugaban ƙasa, isa ke mun wani babban alƙawari, wannan fa duk shi yake mun fa ba tambayarsa nake ba, shi kansa ka tambaye shi ka ji. Ice ka fita zakka daga cikin 'yan siyasa, tunda muka haɗu da kai ba ka tambaya ta wani abu. Na ce to ni ba tarbiya ta kenan ba, tarbiyar PRP mu tashi mu nemi abin kanmu, kuma mu yadda idan kana samun sile 10 to i zama a rana ka kashe sile 3, ka bar sile 7 gobe baka san abin da za ta yi ba. Na ce haka aka saba mana, amma wannan alkawarin har yanzu bai cika mun ba, kuma mutanen da iwa alkawari ba su da iyaka, sai ya zo ya ce shi ba kuɗi yake samu ba da sauransu. To ban sani ba, to amma wannan ai shi ya min alkawari ni da shi, kuma ba tambayar sa nayi ba. Amma ka duba saboda shi baya iya cika alkawari wa. Nauyi da yake kansa a matsayinsa na mataimaki. Ya san nauyin da yake kansa matsayinsa na shugaban kasa imin alkawari. Wai mantuwa irin ta dan adam. Ba maganan mantuwa bace, kawai dai mutum ne mai son kansa fiye da kowa. Ni ba irin wannan dan siyasar bane. Ba na roƙo, ba na tumasanci, amma kowa ya san irin mutuncinsa da na tare masa. Kaga lamba 2 ne a ƙasar nan, amma baya cika alkawari. Amma Ribado idan ya maka alkawari zai cika maka. Ribado baya zancen banza, Ribado baya ƙarya, Ribado baya yaudara, Ribado ba shi da girman kai, Ribado ina da mu'amala da al'umma ta kowa da kowa. Kana nufin cewar yanzu idan aka ɗora a sikeli tsakanin mataimakin shugaban ƙasa da Nuhu Ribado, tunda duk kai mu'amala da su, wanne ne kake tunanin zai rinjaye wani? A'a, kai ma ka san Nuhu Ribado zai rinjaye mataimakin shugaban kasa, domin mataimakin shugaban kasa zaka ga mutum ne shi baya cika alkawari, mutum ne shi mai mance kyauta da dan adam ya masa, ko kuma gudunmawar da dan adam ya masa a lokacin da yake neman gudunmawa. Ni ban je wajen sa direct ba, shi ya neme ni a gidan Baba Aminu, Allah ya gafarta masa. Ya neme mu, har ya ce ya mana sulhu tsakanina da Ganduje. Ba ni na neme shi ba Alhaji, shi ya neme ni. Amma baya cika alkawari, kuma ka san cewa alkawari kaya ne, bai cika min ba. Nan gaba zan masa kuwa komanda akan wannan. Wallahi na tuna masa, nan gaba ma zan zo in faɗa alkawarin da imani guda 2. Amma duk da haka shaidanu suke nema su shiga tsakanin su da SAS, a ce wai SAS mukiyinsa ne tsohon gwamnan Maiduguri. Kana gani social media yanda aka ringa maganganun banza. Yanzu ina kinsa zai mai da shi kwamishina, daga kwamishina i bashi takarar gwamna, a ce duk wannan mukiya ne. Ali Madi Sharif ba mukiyin mataimakin shugaban kasa bane, masoyin mataimakin shugaban kasa ne, kuma ya kamata mataimakin shugaban kasa ko shugaban kasa yi ba mai girma sanata Ali Madi Sharif girma. A shekaru ya girme shi, a mulki ya girme shi, amma mutanensa wannan kabal din sun zo za su haɗa wata husuma da sauransu. Ana cewa ko ma menene tsaro ko ba tsaro ba da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Ali Madi Sharif ba za a shafa masa kashin kaji ba. Idan ba a gode masa ba, to ba za a ce masa turba game da mataimakin shugaban kasa. Ai ya mai da shi mutum. Ranar da i masa
duk danginsa babu wanda yi masa. An ce fa ba a san ransa ya bashi takarar gwamna ba ma a lokacin. Ko ma dai ba a san ransa ya bashi takarar gwamna da ya dai bashi, to amma a san ransa ya bashi kwamishina. To dai bashi kwamishina kuma ai a san ransa ne, dan haka a san ransa kuma ya bashi takarar shugaban kasa, in ba da haka ba ai ba zai bashi ba. Amma duk da haka ya kamata a dinga girmama shi, a dinga mutunta shi, saboda ba dan wani abu ba, duk mutumin da watan ya mance jiya to gobe ma ba za ta yi masa rana ba. Alimadu Sharif masoyinsa ne, kuma duk mutanen da suke so su haɗa shi da waɗannan mutane ne waɗanda sun riga sun san mataimakin shugaban ƙasa sai ka ziga shi ko ka kauce hanya, sannan ko kuma ina ganin gaje ka ce wani mukiyinsa ne da sauransu. To Alimadu Sharif ba mukiyinsa ba ne, masoyinsa ne. Don haka duk mutumin da zai zo yi ƙoƙarin ya haɗa su, to shi sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen da zai shiga, sai magana ta fito daga wajensa sannan mutanensa za su samu su ce Alimadu Sharif mukiyinsa ne. Amma in ba daga bakinsa ba, yau idan ya je tsawatar izage-zage ba mai sake dosarsa da wannan magana cewa Alimadu Sharif mukiyinsa ne. Wannan duk zancen banza ne a siyasa. Kuma muna faɗa wa 'yan Najeriya da 'yan Maiduguri, Alimadu Sharif bai taɓa shiga harkar da za a ce yau gashi wai zai wa mataimakin shugaban kasa sharri ko yi masa zagon kasa ba. Ƙarya ne, ba halin Madu Sharif bane, ba ɗabi'ar Madu Sharif bane. Wannan shine nake so in faɗa mutanen Maiduguri, in faɗa duniya gabaki daya. Amma ka sani yayi masa ranar da shi bai masa ba. To amma misali Alhaji Abdulaziz Danbirki Komanda, ya kake kallon kalaman da al'ummar ƙasa suke yi da shehunan malaman jami'a cewa mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Sanata Kashim Shettima, kusan a Najeriya mataimakan shugaban ƙasa da aka yi ba a taɓa samun mataimakin shugaban ƙasa mai fikira da basirar ƙirƙire-ƙirƙire da ƙoƙarin kawo ci gaban ƙasa da ƙasar za ta dogara a kanta ba kamar shi Kashim Shettima. Wannan ya kake kallon kalaman da aka yi? Idan an ce haka gaskiya ne, amma ka sani ba taɓa shugaban ƙasar da mataimakin shugaban ƙasar da ike alƙawari baya cika ba irinsa. Wannan shine magana ta gaskiya. Matsalarsa kenan. Masu sauraro, shiri na musamman kuke sauraro, wanda kamar yadda kuka ji tun da fari muna tattaunawa ne da shugaban kungiyar Arewa Media Group Gatan Funaka Alhaji Abdulmajid Danbirki Komanda. Da a kashin farko kun ji irin kallo da yayi dangane da yanayi da ake ciki na taɓarɓarewar da ake ƙara fuskanta na rashin tsaro da kuma irin warwarar da yake yin cewar gwamnatin ƙarƙashin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan al'amuran tsaro Malam Nuhu Ribadu suna yi wajen ganin an kamo bakin zaren wannan tankiya. Daga bisani mun waiwayi sauran batutuwa da ke ci gaba da murginawa a fage na siyasa da suka haɗar da mas'alar shugabancin hukumar zaɓe da ma batu na kamun ludayin gwamnati ta fuskar yadda take ƙoƙari wajen yadda za ta rage wa al'umma raɗaɗi na wannan ƙuncin rayuwa da suke ciki. Kashin farko kenan kuka ji a cikin wannan shiri. Kafin mu ɗora muku daga Garanti Radio da kuma Express Radio, sai Hikima Radio da muke kasancewa da kuma Rahama Radio da muke kasancewa tare da Alhaji Abdulmajid Danbirki Komanda, shugaban kungiyar Arewa Media Group Gatan Funaka, wanda ke ci gaba da taza da tsifa akan abubuwa da ke da nasaba da siyasar wannan lokaci da ake ci gaba da murginawa. Komanda, kafin mu dawo jihar ka ta Kano, da a baya-bayan nan wata ƙura ta taso gwanin naka Sanata Barau Ai Jibril, duk da aka san cewar an ce jami'an tsaro sun shiga tsakani. Dan ƙara yin birki a babban birnin tarayya Abuja, tunda an ce gwamnatin ta dan saurari ko ta ji kiraye-kirayen wasu daga cikin al'umma dangane da farashin kujerar aikin haji da aka ce ta dan sassauta, wanda aka ce yanzu ta dawo miliyan 7 da wani abu, wanda kuma wasu ke ganin cewar hakan zai taimaka wajen a dan samu saukin wannan tsadar da ake ganin cewar kujerar ta yi. Wasu na cewa kokari ne da jagoran wannan hukuma ta aikin haji mataimakin shugaban kasa yayi wajen ganin an kamo wannan, an samu wannan ci gaba. To ka san ita irin wannan magana gwari ce daki da duhu, kowa zai yi zargin duk abin da yake ganin zai yi, amma ka san dai ba wannan yin sai rage wannan farashi idan ba Bola Tinubu ba, saboda shine shugaban kasa. Kuma na yarda da wannan ragi da aka yi, amma za ka ga cewa duk ragin da aka yi alhazai ba za su je ba da yawa, saboda ba dan wani abu ba, waɗannan marasa mutuncin yan kidnappers dama za ka ga 2023
Fulani da su da manoma su ne akan gaba wajen zuwa aikin haji, kuɗin bai musu tsada ba, amma da an kore musu shanu da sauransu. Za ga wannan ɗin da aka yi alhamdulillah, amma ni na sa zuciya irin cewa za a komo da ita 6,000 da wani abu ko da sauransu. Kuma alhamdulillah shi Abdullahi Pakistan ko da yake ya zama zakara a rataye baya cara, saboda duk wata harka da ka sani mataimakin shugaban ƙasa ya karbe ta. Ko menene yanzu ya zama hoto. A gobe haka yanzu da a ce kuma shi masanin doka ne, amma za ka ga yanzu duk wata takarda da za ta fita a ofishin hukuma alhazai ta kamata a ce ta Pakistan ne zai je gabatar da ita, amma yanzu kowa tashi yake tafi direct wajen mataimakin shugaban kasa ya sa masa hannu. Kaga ba a mutunta doka ba, ba a mutunta girma ba. Wannan tsarin yanzu ake yi a cikin hukuma. A yanzu wannan tsarin ake yi saboda kabal ɗinsa sun je sun juya masa ra'ayi, komai da ka sani shine yanzu ya zama kamar hoto ne Pakistan. Allah ya saka mishi da alheri. Ba kuma umarni ya samu na shugaban kasa akan yi haka ba? Babu wannan umarni ne na son zuciya kawai da kabal ɗinsa da wannan mai bashi ko wane ne wannan ɗan gabar da Kano ɗin nan, wanda kusan ba shi da aƙida kwata-kwata, ya zo ya ziga shi da sauransu. Kuma ina ganin ga su Dr. Dangwani duk suna gindinsa. Ban san mutum Dangwani, na san mutumin kirki ne, mutumin arziki, na san kuma ya kamata ya ba shawara ta gaskiya, amma duk galibi waɗanda suke zaune shi ba sa ba su shawara ta gaskiya, shi mataimakin shugaban ƙasa. Shi yasa za ka ga watan kamar menene nake cewa, kamar irin ruwan kududdufi din nan ne, ana hangensa zai iya shan kan mutum, amma in ka shiga sai ga iya ƙorinka ya tsaya. Haka mataimakin shugaban ƙasa. To amma yanzu ya kake hasashen aikin hajjin bana? Zai zama, inda ka ce shi shugaban hukumar zakara ne a rataye ga wanda yake tafiyar da al'amuran. To ni dan ina son ga alhazai 'yan Najeriya da halin da suka tsinci kansu, ko rashin gida mai kyau ko rashin abinci, kada su zargi mai girma Professor Abdullahi Pakistan, su zargi mataimakin shugaban ƙasa, tun da ya karɓa komai, hatta gidajen da gadajen da komai da motoci da hema da komai da hatta abincin ya karɓe ya ba wasu rubabbun kamfaninnika wanda suka yi 2023, wanda na kawo rafar gidan Kano lamba 10 da lamba 7 har kwarara ce ta sauka saboda abincin rubabbe ne ba da kyau. To ya ɗauki kwangilar ya sake ba irin waɗannan kamfanoni. Kaga dan haka kar da a zargi Abdullahi Pakistan. Abinda nake so in faɗa alhazan Najeriya kenan, kuma in faɗa a duniya. Allah ya sauwaƙe.